To jama'a wa'annan su ne dakarun da jamhuriyar musulunci ta dauka aiki daman sun dade suna yi wa ƙasa hidima kuma cikin ikon Allah aka ga cancantar su da dacewar su aka kai su matakin ko ta kwana. Idan na ce matakin ko ta kwana ina nufin matakin da kawai duk abin da kuka zartar shi za a yi. Babu wani soki burutsu, babu wani muna jiran wane, babu wani muna jiran wannan. Wato Sayyid Mustapha wannan shine karo na farko da ya nuna duniya cewa za fito aiki sannan kuma za a yi aiki ne gaba gadi. Za a yi aiki ne gaba kaɗi wanda babu abin da zai tarar da shi kuma yanzu ne fara aiki tun lokacin da aka rantsar da shi. Akwai wanda suka ce ma ɓuya yake, akwai wanda suka ce ma a ramin ƙasa yake, to gashi na ofis ɗin shi daidai lokacin da ya rantsar da dakaransa da shugabanninsa wanda zai yi aiki tare da su, wanda aka ɗauki shaidar rantsuwa da kuma tiken na aiki suka fara aiki kuma cikin ikon Allah daga fara aikin su shekaran jiya zuwa yau ɗin nan komai ya fara canjawa. Wallahi yakin Middle East yakin nan zai canja ba irin jiya ba. Yanzu ne za ku ga aiki da cikawa saboda an zaɓi masu zuciyar. An zaɓo waɗanda su ba su san tausayi ba, ba su san jin kai ba, ba su san a tsaya a saurara ba in dai akan makiya ne. In dai akan makiya ne ba su sani ba idan ana so a ga adalcin su, a ga aikin su, a ga tausayin su, to kar dai azzalumai su yi zalunci kuma gashi sun fara aiki. Daga fara aikin nan nasu yanzu duniya ga baki ɗaya ta rikice. Daga zaman su yanzu zuwa wannan zaman yanzu haka magana nake muku ga baki ɗaya Europe ga baki ɗaya turai neman maslaha suke da jamhuriyar musulunci saboda sun tabbatar da cewa an ba jajirtattu aiki ba wanda za su yi wasa ba. Muna gaya muku cewa su Abbas Arachi su shugaban kasar jamhuriyar musulunci Mas'ud duk dai wanda kuka sani bangaren siyasa fa nan gaba za a neme su a rasa ne. Nan gaba za su zama 'yan kallo ne kuma daman 'yan kallon ne kawai an bar su ne saboda dai duniya kar ta ce ba a yi da su ko kuma duniya ta ce ana a jamhuriyar musulunci tana mulkin gurguzu ne daman can ga waɗanda suke zartarwa ga waɗanda suke sawa a da kafin a kashe ma'aifin wannan kafin a shahadantar da ma'aifin wannan shi mutum ne mai tausayi shi mutum ne mai cewa a yi haƙuri shi mutum ne mai cewa a jira za su gane to fa yanzu din makafi aka ba kawai yanda kuka fito haka za mu fito yanda kuke haka muke yanda kuka zo da zafin ku haka muka zo da zafin mu kai za ma mi ko da ma ku ba ku yi ba to yanzu ga baki ɗaya duniya ta shiga hankalinta makiya yanzu neman sulhu suke yi makiya neman yanda za a yi sasanci suke yi sun tabbatar da cewa fito giwa ta tashi na rantse da girman Allah kuma ta tashi ba mai kwantar da ita sai abu da ta ga dama ku kuna ganin wa'annan kun tabbatar da cewa wa'annan jajirtattu ne wa'anda babu za a yi aiki babu sani ba sabo kun tabbatar da cewa ba wa'anda za su yi wasa al'amarin su bane ba wa'anda za su dauki karaman maki a matsayin maki karami bane sai ya tasa a wa'anda idan suka tabbatar da cewa kai maki ne ko mun kankantar ka to za a takushe ka ne a tafi da kai a murkide ka gaba ɗaya ba magana ka ake ba wallahi yankin Middle East ta riga ta canja saboda walfawar duniya ta fara aiki ai yanzu ba American ce walfawar duniya ba yanzu ba wai su zamani su Faransa bane su waye su ne masu juya duniya ga masu juya duniyan nan ga su nan kuma sun fara aiki kuma dole a zo mai ayi baya kuma dole a saurare su yanzu an daina duk wata media ta dawo Iran duk wani jaridu da za su ce mun ce kaza duk nasu ƙarya ne ga masu gaskiya wayannan su ne masu yi a aikace ba masu yi a baki ba kuma ba masu farfaganda ƙarya ba kuma wanda suka roƙa Allah ya tsaya musu kuma suke juya duniyar yadda suke so na rantse da Allah duniya za ta canja idan ana so duniya ta zauna lafiya to abu muradan su idan kuma aka ce aka san haka fa to komai zai iya kasancewa ubangiji Allah ya ƙara muku lafiya Allah ya tsare ku ubangiji Allah ya sa kai ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci ya kaskantar da kafirci ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya ya nuna mana munafukan musulmai ai ta haɗawa da su ai ta matsake su wanda ga sanan sun ja baki sun yi shiru sun zama abin kallo Allah ya sa. To alhamdulillah jama'a kasar Turkiya da kasar Masar da kuma kasar Qatar yau wannan sun yi wani babban zama inda suka tattauna akan abubuwan da suka shafi Falastinawa musamman akan yarjejeniyar tsagaita wuta da kuma yarjejeniyar ajiye makaman dakarun musulunci na Hamas da kuma daukan matakin da kasar mamaya wanda take kashe Falastinawa babu dare babu rana. Sai yau kasar Turkiya da kasar Masar da kuma kasar Qatar suka tattauna akan yiwuwar cewa za su ɗauki mataki mai tsauri akan hare-haren da kasar mamaya take kaiwa akan Falastinawa tunda kasar mamaya ta ki sauraron su kuma ta ki ta dakatar da yin mamaya a Falastin da kuma kai manya-manyan hare-hare musamman akan waɗanda basu ji basu gani ba a Falastinawa wato haɗin gwiwar da ya faru ne dalili akan dalilin irin mamayar da kuma kashe Falastinawa da kasar mamaya take yi da kuma sharuɗoɗi da dakarun musulunci na Falastin Hamas kenan wanda suka ɗauka da kuma bin yarjejeniya sau da kafa
idan nace yarjejeniya sau da kafa ina nufin tunda aka yi yarjejeniya wajen tsagaita wuta da kuma yanda za su aje makamansu wajen yarjejeniyar da aka yi dakarun musulunci na Hamas sun bi dukkan ka'idodi a cewar Turkiya da kasar Masar da kuma kasar Qatar inda suka ce da kasar Masar da kuma kasar Qatar inda suka ce sun bi dukkan ka'idodi wajen ka'idodi da kuma alƙawarurruka wanda dakarun musulunci na Hamas suka dauka wanda suka dakatar da komai suka daina hare-hare kuma suka daina kaiwa kasar mamaya hare-hare amma tun daga wannan lokacin kasar mamaya bata dakata ba tana kai muggayen hare-hare a kasar mamaya kuma tana mamaya kuma tana kashe al'ummar manzan Allah inda wannan haɗin gwiwa suka tabbatar da cewa to za su shiga faɗan gadan-gadan za su ɗauki mataki kasar Turkiya da kasar Masar wajen farmakar kasar mamaya idan bata dakata ba amma kun san dan me aka yi wannan mitin din a yau kun san kuma saboda me suka tattauna haka wallahi azum ba komai bane munafarci ne kun san me yasa sai da kasar wato sai da jamhuriyar musulunci ta fitar da sanarwar cewa ajiya ba za ta bude ruwan furmus ba kuma sannan ba za ta tsagaita wuta ba sai muddin sai kasar mamaya ta dakatar da irin har-haren take kaiwa musamman a Palestine da kuma kasar Lebanon wato a kudancin Lebanon kuma ta daina mamaya sannan shine kadai za ta bari a zo a zazzauna wajen yanda za ta bar jiragen su da kuma yanda za ta tsayar da yaki a Middle East shine wa'annan saboda su yanzu abun kunya ne same su suna wanda na ɗaya daga cikin waɗanda suka yaudari dakarun musulunci na Gaza suka yaudare su suka hana jamhuriyar musulunci ta shiga wannan sasancin suka hana ta suka kakkare ta gabaki daya sannan kuma suka su kuma basu ba da kariya wajen yadda kasar mamaya za ta daina mamaya da kuma kai musu har-hara ba amma yanzu da jamhuriyar musulunci ta fito gadan wajen shiga lamarin da ko ana so ko ba a so to yanzu an ƙara zugo su sun ƙara zuwa sun ƙara yin mitin ɗinsu na banza wajen yadda za su nuna duniya cewa suna tare da Falastinawa suna tare da al'ummar Gaza dole ne su har ma suna ikirarin cewa za su farmaki kasar mamaya muddin idan bata dakata ba amma a takaice idan ka tsaya ka duba wannan wani sabon yaudara ne da kuma ɗauke hankalin duniya yanda za a bar kasar mamaya din ta ci gaba da mamayar ta ci kuma gaba da mamayar ta da kuma kashe Falastinawa tunda daman an yaudari Falastinawa ne dalilin kasar Qatar da su wa'annan kasashen da suka zo suka hana dakarun mu komai kuma suka bar kasar mamaya take ci gaba da kai hare-hare amma yanzu tunda jamhuriyar musulunci ta kusa kanta dalilin kasu ji kunya to za su dakata wajen yin kurari wajen yin burga wajen yin komai wannan wanda kuma ba a cikin ransu bane babu yanda suka iya ne dole ne su fito su yi magana ko ba su fito ba me yi da gasken za ta fito kuma an tabbatar da cewa za ta dakatar da kasar mamaya nan take ba tare da bata lokaci ba to Allah ya sa mu dace to alhamdulillah jama'a a kokarin da kasar mamaya da kuma kasar American da kokarin jan kasar Syria a gaba wajen afkawa dakarun musulunci na Lebanon to fa jamhuriyar musulunci ta tura sakon ta ga Turkiya jamhuriyar musulunci ta tura sakon nan ne ga Turkiya domin a isarwa kasar Syria a cewa akan cewa duk lokacin da kasar Syria ta yi yunkuri ko kuma ce dakarun Syria suka yi ko kuma shugaban kasar Syria ya yi yunkurin afkawa dakarun musulunci na Lebanon to a tabbatar da cewa fa hare-haren da za a kai wa Syria sai ya fi kowace ƙasa a Middle East hare-haren da aka kai Kuwait da aka kai Qatar da aka kai dukkan kasashen Larabawa wannan to ƙasar Syria sai ta ɗauki kaso 10 a cikin kaso 1 da aka kai a baya wato jamhuriyar musulunci ta tura wannan sakon ne amma ƙasar Turkiya cewa akan ta isar da sako zuwa shugaban ƙasar Syria akan cewa idan ya sake ya haɗaka ko kuma yunkurin kutsawa Lebanon da yunkurin tinkaran dakarun musulunci wato dakarun mai nasarar Lebanon to a tabbatar da cewa jamhuriyar musulunci za ta kai hare-hare gurare sama da 100 a ina a ƙasar Syria sama da 100 guraren sojoji sannan kuma a cikin hare-haren jamhuriyar musulunci ta tabbatar wa Turkiya cewa za ta kai hare-hare har fadar shugaban ƙasa idan Syria ta kuskura ko kuma ta yi yunkurin kai wannan kai haɗakan nan da ƙoƙarin kutsawa kudancin Lebanon ko kuma ce da ƙoƙarin kutsawa su farbaki dakarun mai nasarar Lebanon to a tabbatar da cewa jamhuriyar musulunci za ta yi amfani da jirage marasa matuka da kuma mizal kai jamhuriyar musulunci har cewa za ta yi amfani da jiragenta na yaki wajen ragargazar Syria yanda take so inda tace za ta haru gurare muhimmai sama da 100 kun san ko idan aka haru gurare sama da 100 za a ce babu kasar Syria kenan an riga an shafe ta jamhuriyar musulunci ta ce a hare-haren da za ta kai hare-hare har gidan fadar gidan shugaban kasa jamhuriyar musulunci ta ce za ta kai wannan hare-haren idan ta sake ta kuskura kasar American ko kuma kasar mamaya ta tilasta ta ko kuma ta tilasta ta shiga cikin Lebanon da kokarin yakar mu dakarun mai nasara to yanzu idan jamhuriyar musulunci ta kai wannan hari to kun ga yanzu wannan hari na biyu kenan idan ba ku manta ba kasar mamaya akwai lokacin da ta dinga kai hare-hare ita ma ta kai hari har gidan fadar shugaban kasa har fadar shugaban kasar Syria ta kai hare-hare a daidai lokacin da kasar mamaya ta yi kokari ta yi yunkurin yin mamaya a cikin Syria inda dakarun Syria suka yi kokarin tsayar da ita da suka so su haɗa kai da Turkiya inda kasar mamaya ta nuna wannan abin ba zai sako ba ta dinga kai manya-manyan hare-hare a barar na sojojin Syria a ciki har da fadar shugaban kasa mun kawo muku bidiyo yan watannin baya da suka wuce wanda bai gaza shekara 1 ba to a yanzu fa gashi za a maimaita jamhuriyar musulunci ta ce idan Syria ta katse ta sake ta shiga to ta tabbatar da cewa fa za ta kai hare-hare sama da gurare 100
sama da gurare 100 kuma wannan guraren muhimman gurare ne na sojoji, sannan a ciki ta ce har da fada shugaban kasa. Kun ga wannan zai nuna cewa Syria tana cikin tsaka mai wuya idan ta sake ta kai wannan hara ko kuma aka haɗa kai da ita, to ma'ana ta za a iya safa Syria cikin lokaci ɗaya. Dama ita an ajiye ta ne saboda muradin kasar America da kuma muradin kasar mamaya wajen amfani da ita wajen yakar musulmi da musulmi. To fa wannan karan jamhuriyar musulunci ta ruguza wannan tsarin. Tunda jamhuriyar musulunci ta zama world power a Middle East gabaki daya, to ta tabbatar da cewa yanzu irin wannan hadakar a tara sojoji nan ko kuma a tara wasu kungiyoyi nan wajen tinkaran wasu kungiyoyi sun riga sun kare. Ita da kanta za ta dinga daukan mataki kan mataki tunda Allah ya riga ya bata. Saboda haka jama'a ci gaba da addu'a, ubangiji Allah ya dauka musulunci ya kaskantar da kafirci, ya da kawo kan musulman duniya gabaki daya, ya nuna mana munafikan musulmai a hada da su a gama da su. Idan kuma masu shirwa ne. Assalamu alaikum. To al'umma saƙona zuwa ga mutanen duniya gaba ɗaya, don Allah ku tura min wannan barar addu'an da za mu yi domin ya je ko'ina. Al'umma masu tambaya na wani hali ake ciki akan ɓatan matana da ɗana, halin dai da ake ciki kenan, shiru babu wani labari, kuma yanda dai kuka sani ɗin nan haka ne. Kamar yadda kuka sani cewa a baya jami'an tsaro sun yi tracing gashin nan, sun ga wajen da suke amma sun ƙi zuwa. Wanda ina sake tabbatar muku da cewa duk halin da suke ciki da abin da ya same su akwai sakaci na jami'an tsaro a ciki. Amma tsakanina da Allah, yaƙinina da Allah shine idan duk duniya da su haɗu domin su cutar min da iyalai, wallahi ba su isa ba har sai Allah ya nufi hakan. Kuma idan duk duniya gatana ne, ba su isa su tseratar min da iyalaina ba sai wa'adin da Allah ya ɗeba musu ya ƙare. Amma wajibi ne akan jami'an tsaro su sauke haƙƙin da yake kansu, wanda sun ƙi kuma sun ƙi yin ƙara ɗaukan duk wani mataki, wanda hakan kuma abin zargi ne, kuma na sake faɗa su nake zargi. Kuma duk abin da ya samu iyalaina da sauran iyalan da suke hannun waɗannan mutanen, wallahi tallahi laifin Nuhu Rubaɗa ne da shugaban 'yan sanda da duk wani mai hannu a abin da ya shafi tsaro. Al'umma, ban sake gane fitina da matsi da halin da ake ciki ba sai da iyalaina suka shiga cikin wannan bala'i. Na sake gane ba iyalaina kadai bane, kawai nawa ne ya fito fili. Wallahi akwai al'umma sama da mutane 1000 wanda wasu rasa iyayensu, wasu rasa 'ya'yansu, wasu rasa matansu, kuma jami'an tsaro an sani, an san abin da a yi amma an ki zuwa. To da Allah muka dogara. Sannan masu farin ciki saboda an sace mun iyalai, saboda ina rigima da zaluncin iyayen gidansu 'yan siyasa, ku ci gaba da yi. Idan kun ga dama ku je ku kafa majalisan addu'an Allah kar ya fito da su. Lallai Allah ba azzalimin bawansa bane. To al'umma, ina roƙon addu'a a gare ku. Duk kankantan addu'a da za ku iya taimaka mana da shi, al'umma ku taimaka mana da shi. A yanzu mun fara yin yasin da za a gabatar kafa 10,000, wanda yanzu haka yayi nisa. Alhamdulillahi, muna neman addu'a, muna bara duk kankantan abin da za ku iya karanta mana domin Allah ya kubutar da su. Ina neman wannan alfarman a wajen 'yan uwana talakawa. Ku fito ku taya ni da kuma waɗanda za su iya yin wannan yasin ɗin a mana iya adadin da za a iya mana. Amma al'umma ku sani, wannan ba akan iyalaina ba ne kaɗai. Za mu yi wannan addu'an ne jimilla akan duk wani ɗan adam da aka nema aka rasa a Najeriya ko kuma a faɗin duniya, wanda zalunci ya sa aka keɓe shi a wani waje domin cikar burin wani abu, kuma wanda duk akwai hannunsu a cikin wannan abin. Ina muku albishir da cewa in ba kamun duniya akwai na lahira, kuma ita lahira kusa take. Sannan kuma wannan cin zarafin da aka mun, idan an mun ne domin yakan zaluncin da nake yi, ku sani dama haka hanyar take. Ƙarshe ma aka rasa rayuwa domin sadaukarwa ne da za ka yi ma Ubangiji ya saka maka da mafificin alkhairi, wato aljanna. Al'umma, ina bara, ina roƙon addu'a. Ku sani bamu da wani tsumi, bamu da wani dabara, babu da wani abin da za mu iya yi. An kama janar na soja, an kashe sojoji ba su iya komai ba. An kama commissioner of police, an kashe 'yan sanda ba su iya komai ba. An kama sarakuna, an kashe saraki ba su iya komai ba. An kama alƙali, an kashe alƙalai ba su iya komai ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
daga Allah muke kuma gare shi za mu koma. Ba zan tambayi Ubangiji me yasa ya mun wannan jarabawan ba, amma ina roƙonsa Allah ya sa na iya cinye wannan jarabawan. Ya Ubangiji, kai ne ka halicce ni, kuma duk abin da ka tsara a kaina daidai ne. Ba na ɗaya daga cikin masu yin baƙin ciki da takaici da jarabawan da ka musu. Ya Allah, ina tuba, ina roƙon gafara akan zunuban da na aikata maka. Ya Allah, ka amsa addu'ana da na bayin Allah. Allah, na baka amanan iyalaina, ka dawo mun da su cikin ƙoshin lafiya. Ya Allah, ka ba su kariya kamar yadda ka dawo da Yusufa zuwa ga mahaifin shi. Ya Ubangiji, na roƙe ka ka sake nuna min allantakanka, kuma ka sake nuna wa azzalumai kai ne cikakken sarki. Babu kuma abin da zai buwaya a duniya sai da iko kuma sai da yardanka. Al'umma, ina mazaunina na makaskanci, ina ƙara ƙaskantar da kaina ga Allahu subhanahu wa ta'ala, ga kuma ku, domin ku taya ni da addu'a. Bana da tsimi, bana da wani dabara, amma duk abin da Allah ya so ba wanda ya isa ya hana shi. Na gode da addu'o'in da kuke da kuma gudumawa da yadda kuka nuna tashin hankali da jarabawan da nake ci. Kun ga wannan maganar da Malam Aminu Kano yayi? Wanda ba san waye Malam Aminu Kano ba, wani bawan Allah ne da aka yi a jihar Kano, dan siyasa, amma kuma mutum ne wanda ya siffantu da siffofi na gaskiya da adalci da rashin kwaɗayi da kuma tausayin bayin Allah talakawa. So wannan mutumin, bayan su Sardauna da ake faɗa su Tafawa Balewa, ba a yi 'yan siyasa adalai ba kamar shi. Shi ne yake wannan magana. Amma kun san cewa wannan magana da yake yi yana nufin mutanen arewa, idan Allah ya jarabe su da haɗin baki da haɗin kan 'yan siyasansu da malamansu suka haɗe masu kai, to sun bani sun lalace ko sun shiga uku so uku. Kun san cewa a arewa yake nufi, ba wai duka Najeriya ba, ba dai a ce a wata ƙasa. Talakan arewa ne kaɗai, saboda malamai suna tallata 'yan siyasa, to ya shiga bala'i. Amma ka je wani yanki ma a nan Najeriya, wallahi fastocinsu ba su isa don sun tallata wai azzalumai 'yan siyasa wai mutanen nan su bi su ba. Wallahi ba za su bi su ba, wallahi ta waye za su yi masu, wallahi. To bale ka hada da wata ƙasa. Amma mu ne nan arewa, wai kai ka san fa wannan azzalumin shugaban azzalumi ne, zalunci yake yi, wai kuma a ƙara shigowa rigan addini a tallata shi kuma ka runguma, wai da sunan wai. Bismillahir Rahmanir Rahim, wa sallallahu ala sayyidina wa habibina wa nabiyina wa maulana Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi haka kadarihi wa gidari lazim. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ma yan uwa musulmi a fatan alkhairi da tsan kayowa wannan wata mai albarka na watan Rabiul Awwal. Muna taya dukkan musulmin duniya masu ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama murna. Sanarwar da muke yi, wanda ake tambayan mu na maganan wani lokaci ne za a zauna na jauhara da za a yi na Kaduna State na murnan shigowar wata na ranar Juma'a kenan mai zuwa a 1 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1448. Za a zauna ne a masallacin Juma'a yanda Maulana Shehu Dahir Bauchi radiyallahu ta'ala anhu yake tafsir, masallacin Juma'a kenan da tudun wada. Za a zauna ne bayan sallan magaruba. Za a fara wannan jauhara ne daga magaruba zuwa sallan isha. Wannan sirrin jauhara kuma da za a yi, za mu yi shi ne da niyyar da murnan zagayowar watan da aka haifi fiyayyen halitta khairu khalqillahi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma za mu ma yan uwanmu musulmai, yan dariƙan Tijjaniya, yan faidan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu addu'a ta fatan alkhairi da ci gaba da samun zaman lafiya a arewacin Najeriya da kuma Najeriya gaba da kuma sauran kasashen musulmi a ko'ina wadda ake zaluntar su. Allah ka ba su nasara. Alfarman shugaba sallallahu alaihi wasallama, in Allah ya da za a yi wannan jauhara kenan, in Allah ya kai mu jibi Juma'a
zai zama juma'a a 14 ga watan 8 hijira 2026 kenan. Zai zama 1 ga watan rabi'ul awal, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama 1448. Allah ya ba da ikon halarta. Muna gayyatan kowa da kowa wajen wannan addu'a da za a yi wannan salati na jawharatul kamali. Allah ya ba da ikon zuwa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi